to haka shi ma garin Daura din akwai lokacin da za a yi wata walima sai sarkin Daura ya ce ni kadai zai gayyato, su da aka bugo min aka ce mai Daura ya ce a gaya maka yana gayyatar Daura, na ce an gama. Na je shi ne farkon da aka fara yin walima ta 'ya'yansa a cikin gidansa daidai lokacin da ake corona din nan. So na je cikin gidan aka tara iyalin da angon da amaryar da matansa da 'ya'yansa da duka na yi musu abin nan akan aure. Shine laccata da na fara fita farko bayan an samu sauki daga corona. To kaga wannan shine alaka tsakanin Daura da Daurawa da kuma unguwan Daura din. Da wasu kan mai da tarihin cewa akwai can sarakunan da suka yi aure tun kafin zuwa shi Usman dan Fodiyo, akwai alaka ta auratayya tsakanin Daura da Kano. To daga cikin sarakunan na Hausa akwai wanda ya auro wata daga garin Daura. To sai aka yi tun da aure ne na sarki da sarki, sai aka haɗo ta da bayi da masu rakiya. Da masu rakiyan suka kai ita gimbiya gidan sarki. To sai suka zo nan gurin sai suka zauna suka huta kafin su wuce Daura. Sai aka gaya wa sarki ai ga surukanka can sun sauka a guri kaza, kuma da alama sun ji daɗin saukarsa a gurin. Sai ya ce to a sanar da su sarki ya mallaka musu wannan gurin idan suna sha'awar zama a garin Kano su je su kwaso iyalansu. To wasu ka koma wasu ka zauna a nan. To wannan shine aka ce tarihin da yake komawa zuwa ga unguwar Daurawa, cewa shekaru ne. Akwai wani littafi mai magana akan tarihin unguwannin cikin Kano.